الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ينقوا مسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من أقول يا الله ماذا كان سركي mai komai da ya raya mu yayin musulmi ya nuna mana wannan wata mai albarka shine watan Ramadan domin ci gaba da tafsirin alqur'ani mai girma kamar yadda aka saba muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan ni'ima wanda yayi muna insha Allah a wannan shekara za mu tashi a inda muka kwana shekarar da ta gabata da aka ri da yau muna biyu ga watan Ramadan shekara ta 1441 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina wanda yayi daidai da 25 ga watan Afrilu shekara ta 2020 miladiya insha Allah zamu ci gaba da inda muka kwana a cikin tafsirin wannan sura mai girma suratul ma'arij wanda zamu tashi aya ta 19 in Allah ya yarda muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka a wajen gudanar da wannan tafsiri ya tsare mu daga tuntube na harshe ko kuskure mu gabatar da abubuwa cikin nasara kuma ya ba mu ladar abubuwan da za mu gudanar kuma Allah ya karfafe mu ga aikata ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka da haka za mu ci gaba in Allah ya so bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين نعم تباين الله ما دوكي انساركي يأمنا بياني كميدا رانا القيامة da yadda mutane za su kasance a cikin wannan rana kuma ya mana bayanin matsayin kafiri a cikin wannan rana zai yi burin ya yi fansar kansa daga azabar Allah ya bada ƴaƴansa ya bada matarsa da ɗan uwansa da duk danginsa wato da duk wanda ke cikin bayan ƙasa don ya kukuta daga azabar Allah shi ya wuce cikin aljanna to da zai yi haka Allah ya nuna mana wannan rana da girmanta da hadarin da ke tattare a cikinta wannan dan jaya hankalin al'umma game da tanadi domin wannan rana kuma tanadin nan shine guzurin imani da aiki na kwarai kafin zuwarta sai Allah tabaraka wa ta'ala anan ya ci gaba da bayanin halayyar mutum wannan jinsin mutum gaba daya sai Allah ya ce innal insana lalle mutum kulika an halice shi halu'a mai tsananin raki halin muqaddara wa tafsiruhu abinda fasara sa wato an ce an halici mutum mai raki Allah ce idan masa sharu idan shari ya shahe shi jazu'a sai ya zama mai raki wakata masa sharu lokacin da shari ya shahe shi to zaka ji shi yana ta hargowa yana ihu yana kuka saboda mi saboda shari ya shari abinda ke ni sharri nan yana daukar rashin lahiya da talauci da sauransu sai ka ga mutum yana raki kamar irin yanzu halayen da muka samu kanmu akan wannan jarabawa wanda Allah tabaraka wa ta'ala
ya zamanto ya saukar ga duniya na wannan cuta ta coronavirus zaka ga duk mutane sun kidime har ma ka ce ba taba sanin wata cuta ba in ba ita ba wanda yake dan adam sanda yana cikin ni'ima yana cikin kwanciyar hankali sai yana girman kai yana bijirewa ga dokokin Allah to shine Allah ke magana cewa shi mutum dan halice shi mai raki a lokacin da wani abu wanda yake mai cuta ba mai kyau ba ya shahe shi sai ya dinga raki amma wai za masa wal khairu idan alheri ya same shi manu'a sai ya zama hanawa ai wakatan wasal khair lokacin da alheri ya shahe shi ai almal sai ya samu dukiya sai ya zama hanawa da haƙƙin Allah minni bai ba da haƙƙin Allah gare shi wannan zaka ga kamar yadda yake a rayuwar mu ta yau mahi yawan wadatan mu yau sai yan kadan wanda Allah ya mu wafaka wanda Allah yake ba dukiya ya kiyaye haƙƙin dukiya ta hanyar hitar da haƙƙin Allah a ciki sai yan kadan ne suke fitarwa to shine Allah ka magana cewa shi mutum a alheri ya same shi sai ya zama mai hanawa wannan ta hanyar hana haƙƙin Allah na farilla kamar zakka zakkar kuɗi ko zakkar dabbobi ko zakkar kayayyaki na fatauci ko zakka ta noma da dai sauransu sai dan mutum bai bayarwa Allah ya ce wannan shine dabi'a dan adam gaba daya sai Allah ya ce illal musalli illal musalli naka sai masu sallah ayal mu'minin mu'minai su kan ba haka suke ba yaya bayanin su yake ga yanan Allah ya ambata الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم الله يجي سيما صلى أبين لكني ما صلى أنا أنهم بايان الله مؤمنين su idan sharri ya same su to ba ka gansu suna raki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamaki ga al'amarin mumini shi mumini al'amarin sa duka alkhairi idan cuta ta same shi to zai yi hakuri sai ya ga cewa shine mahi alkhairi gare shi idan kuma ni'ima ta same shi to zai gode ma ni'ima Allah kuma ya ga shine alkhairi dan haka shi mumini idan jaraba ta zo ta rashin lafiya ko ta talauci to yana mai da al'amarin ga Allah saboda haka sai abin Allah ya zama mai sauki gare shi kuma ya hakuri sai ya samu lada akan wannan amma in ni'ima ta zo kuma zaka ganshi yana godiya ma'ana yana sarrafa ni'imar nan da Allah ya bashi wurin ran da Allah ya ce a sarrafa da ita to wannan shine al'amarin mumini sune Allah yake cewa illal musalli to ga sifofin su na Allah ya ce الذين هم على صلاتهم دائمون waɗannan da suke game da sallar su ko yaushe suna bani sallah ayi muwazibuna suna lizimta akan sallah ba su wasa da sallah suna kiyaye wa sallah walladina kuma su ne waɗannan fi amwalihim a cikin dukiyoyin su haqqun ma'lum akwai haƙi wanda yake sananne a cikin dukiyoyin su wa huwa zakatu shine zakka wato dukiyar da Allah ya ba su suna kiyaye wa haƙƙin Allah a cikin wannan dukiya wannan haƙƙi shine ainihin zakka ta dukiya abin da ke ce ma zakka shine fitar da wani yanki sananne daga cikin dukiyar da Allah ya baka a bayar da ita ga waɗansu mutane ke bantattu waɗanda Allah ya ambata a cikin ayar da ke cikin suratul tauba wannan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha al aya wato cewa sanda ita zakka ana bayar da ta ga talakawa da miskinai da masu aiki akan tara zakka har zuwa da ƙarshen ayat to suna hitar da wannan yanki daga cikin dukiyarsu su bayar ga inda Allah ya ce a bayar wannan yana daga cikin sifofin mutanen da ya zamanto Allah ya ce ba masu raki bane akan a cuta an ta same su kuma ba masu hana bane ga alheri dan Allah ya ba su lisa'ili suna bayar da wannan
dukiya ga wanda ya roka wal mahrum da wanda ba bai roka ba aya al mutaaffif an su'al wanda ya kame bai roka ba suna bayarwa fa ihram ya zama ba bashi ba saboda bai roka ba to su suna kokarin su gano mabukata na hakikani waɗanda waɗansu mabukatan ba su magana amma halayyar da suke ciki tana nuna suna mabukata ne to suna dauka wannan dukiya suna bayarwa ga wanda ya tambaya da wanda ba bai roka ba suna bayarwa wallazina kuma su ne waɗannan yusaddiquna nan wallazina yusaddiquna biyawmiddin وَالَّذِينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ إِنَّ عَذَابَ رَبِّهِمْ غَيْرُ مَأْمُونَ وَالَّذِينَ كُمَ سُونَ وَأَنَّا يُصَدِّقُونَ دُسِكِي غَزْغَنْ تَاوَى بِيَوْمِ الدِّينِ دَرَانَ سَكَمَكُمْ وَتُسِنْ إِمَانِ دَرَانَ تَلَاهِرَ سُنْ يَدَّا أَكْوَيْتَا rana ce wadda za ta zo wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai tayar da dukkan waɗanda suke a cikin kaburbura a tara muri daya domin hisabi da bada sakamako fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir waɗansu jama'a su tafi zuwa aljanna Allah ka sa mu cikin su waɗansu kuma su tafi zuwa wuta Allah kiyaye mu sun yarda da wannan rana suna gaskantawa da ita kun gashi wannan dabi'a tana daga cikin arkanul imani yadda da akwai ranar sakamako ayat aljaza wallazina hum kuma sune wadannan min azabi rabbihim daga azabu ubangijin su mushfiqun suna mahijin tsoro ay khaifuna suna tsoron azab Allah na'am inna azaba rabbihim lalle azaba ubangijin su gairu ma'mun ba abin amince ma bace ay nuzuluhu sabkasa zaka ga ko yaushe suna cikin jin tsoro game da azabin Allah wannan sifa ce ta masu imani wanda baya da imani baya in ka karantar da shi ka tunatar da shi game da ranar lahira duk jin yake kamar tatsuniya ce kake yi saboda bai imani da ita ba amma wanda yake mai imani da Allah ya san da akwai lahira kuma ya san da duk abin da Allah ambata zai gudana a ranar lahira ya yarda da shi kamar yana ganin sa da idanunsa saboda haka yana jin tsoro game da azabin Allah don haka wannan tsoron da yake ji na azabin Allah yana kange shi daga aikata abubuwan da Allah ya ce bai so a nan duniya wallazinahum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum فإنهم غير ملومين والذين هم كما سوني وأنن لفروجهم غفر جوجنسو حافظون سكي كي أيوة سنة سألة فرجنسو دقا أينها أيكة أيوكا نا الفاشا كمان زنا كمان لوادي كمان مادقو كمان سادوا دبوبي da makamantan wa'annan suna tsare farjin su daga wannan dabi'a illa ala azwajihim sai ga matan su aw ma malakat aymanun ko abinda daman su ta mallaka min al imai na bayi fa innahum su wadannan wa'anda suka tsare farjin zukan su daga aikata ayyuka na alfasha sai ga matan su ko abinda daman su ta mallaka to lalle su gairu malumi ne ba abin zargi bane فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ فَمَنِ ابْتَغَى duk wanda ya nemi wara'a zalika abinda ba wannan ba wato abinda wara'a zalika ya zan ya nemi ya saka al'aurarsa a cikin farjin da bai halatta ba shine zina ko ya je ya sadu da namiji dan uwansa wanda ba haka Allah ya halice shi ba ko dabba tana kyawar irin wannan dabi'a haka nan ko kuma yaje a ce ya bi dabba yana ainihin saduwa da dabba to shi ne wara'a zalika to duk wanda ya nemi abinda baya ga haka fa ulaika humul adun waɗannan su ne masu wuce iyaka ayat al-mutajawizuna al-halal wa'inda sun ka tsallake abinda halal ila al-haram zuwa ga haram
waɗannan abubuwa mun ga cikin sifofin bayan Allah muminai mutane ne masu imani da Allah mutane ne masu yarda da ranar sakamako mutane ne masu jin tsoro game da azabin Ubangiji sannan kuma wannan shi ya kai su zuwa ga a tsare ainihin kiyaye farjin zukan su daga aikata zina da sauran duk abubuwa na alfasha wanda a rayuwar da muke ciki yau sai ya zama waɗannan ɗabi'u duka al'ummar musulmi sun tsunduma cikin irin waɗannan biyagun ɗabi'u za ka tarar da musulmi amma mazinaci ne ka tarar da musulmi yana ɗabi'a ta liwaɗi ka tarar da musulmi wasu ma har suna biyan abin da dabbobi wai da sunan za su yi dukiya ko za su samu mulki ko za su samu wani matsayi da zaman tobo kayan da suke zuwa gare su da waɗanda an masu sihiri suna gwada musu cewa sai sun yi waɗannan abubuwa sannan buƙatun su ke biya kuma da su ne ake haɗuwa masallaci a yi sallah da su amma suna aikata irin waɗannan miyagun ɗabi'u wannan ba ƙaramar musiba ba ce ba ƙaramar fitina ba ce kuma suna daga cikin abubuwan da na jawo muna fitinu da bala'uka tunda Allah ya ce kan mu yi aka je aka faɗa cikin waɗannan abubuwa don haka abinda duk muka gani mu ne muka jawo mu kanmu kamar yadda Allah tabaraka wataala ambata wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir duk abinda kun ka za same ku na wata musiba to hannayen ku ne suka aikata abin Allah ma yana yahewa da yawa in ba don da Allah yana yahewa ba to ai ma taraka ala zahriha min dabba ai ko da kiyashi ba a bari bisa ga bayan kasa duk da Allah ya halaka amma saboda Allah da rahama ta da yahewa ta yasa muna saba masa kullun amma yana sako mana iska mushaka ya saukan mana da ruwan sama ya ba mu lafiya ya ba mu abinci babu abin da ya dauke wanda in kai dan adam ne kace ka shata mu dan adam doka kai ke ci da shi kai ke mai sutura kai ke shayar da shi kai ke kula da lafiya ta kace mai ga doka in ya saba maka ya zaka yi da shi ai nan take zaka dauki mataki a kansa amma tare da haka Allah tabaraka wataala da yake shine Allah ana saba masa amma bai daina ba mu arzikin da yake ba mu ba ana bijire masa amma kuma yana naya ba ungulumun da imomi daban-daban akan wannan to akwai bukata zuwa ga ƴan uwa musulmi a dawo zuwa ga karanta alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin dokewa irin waɗannan bala'uka da waɗannan fitinu والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون هيا ده سبوبين المصلين دين كان ندى الله إلا المصلين والذين هم كما سوني ودنا لأماناتهم جمد أمانون سو وفي قراءة دوت قراءة بالإفراد أن كانت والذين هم لأمانتهم أي ما أتمنوا عليه أبين أن كباس أمانة أكنسا من أمر الدين إن على أمر الدين والدنيا الدنيا تو قبل دو إن أمانونين الدين دا أمانونين الدنيا قائمون سنسي وأهدهم دا لكوالينسو almaqudu alayhi wanda aka rika gare su fi zalika a cikin wannan ra'una suna kiyayewa ai habizu suna kiyayewa kuma kenan daga cikin sifar bayan Allah muminai akwai tsara amana ta addini amanoni yawa gare su akwai amana ta shugabanci shugabanci amana ne an ce kada a bayar da jagoranci ga wanda bai cancance shi idan aka ba da jagoranci ga wanda bai cancance shi ba an toza ta amana har ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tozartar da amana to a saurari alkiyama shugabanci amana haka nan kuma sallah wannan da Allah tabaraka wataala ya dora ma kowa da kowa amana ce dole ne ka zo da sallah din nan a cikin lokutan da Allah ya ce a ba da ita sannan ka kawo ta da rukunnanta da khushu'inta da kankantar da kai a cikin sallah din nan da zowa da karatu mai kyau sannan da halatta zuciyarka lokacin da kake yinta sannan kuma a yi ta cikin jama'a wannan yana daga cikin
tsarewa amana ta bangaren amana sallah akwai amanoni waɗanda suke a na tsara dokokin Allah domin duk dokar da ke cikin alqur'ani na ayi ko a bari amana ce zuwa ga al'ummar musulmi wajibi ne su tsara waɗannan amanoni ma'ana ta hanyar tsara dokokin Allah sau da kafa da kuma bijire ma ayyuka waɗanda suke saba ma Allah ne hakanan kuma akwai amanoni tsakanin bayi da bayi ƴan uwansu idan ka ci bashi wajibi ne ka biya bashi a rashin biyan bashi cin amana idan an baka amana ta dukiya tsaro ko ajiya amana ce wajibi ne kamar yadda wannan ga mai wanda ya baka amanan nan kamar yadda ya baka ita da dai sauransu to waɗannan suna daga cikin siffofin bayan Allah mu'minai waɗanda Allah ya ce ba su cikin waɗancan da aka ce iza masa wal khairu jazua wa iza masa wal khairu manua su ne masu tsarewa amanoni walladhina hum kuma su ne waɗannan bi shahadatihim wato da shaidarsu bi qira'atin bil jam an karanta walladhina hum bi shahadatihim a wata qira'a kuma walladhina hum bi shahadatihim wato waɗannan da game da shaidar su qa'imuna suna tsaye iqimuna suna tsaye da shaida wala yaktumunha ba su boye shaida shaida idan aka neme su wajen bayar da shaidu za su zo su bayar da shaida abin nan hakikanin yadda ya faru ba tare da sun boye wani abu ba ko don son wanda suke shaida gare shi ko don kin wanda suke shaida gare shi bai hana musu su bayar da shaida yadda take wannan yana daga cikin sifofin waɗannan bayan Allah na'am والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون والذين هم كما سونا ودنا على صلاتهم أكان صلوا لنسو يحافظون سنة كي أيوة أنسا كي دواد مغانا صلى سابو دي جرما على أمان صلى da ada'iha suna ba da ita sallah din nan ya wukatiha a cikin lokutanta ba su wasa da ita a da lokacin sallah yayi za su yi kokari su je su kusun ba da sallah idan ma wani uzuri ya gita ko na bacci ko na mantuwa ya zan lokacin sallah ya ta ba su yi ba idan suka tuna za su yi gaggawa su ramka sallah din nan duk yana daga cikin walladhina hum ala salatihim yuhafizun ba su wasa da kiyayewa game da sallah a ulaika waɗancan masu waɗancan sifofi da mun kajera tun daga inda Allah ya ce alladhina hum ala salatihim da'ibu har zuwa nan walladhina hum ala salatihim yuhafizu to waɗancan fi jannati suna cikin gonaki na aljanna mukramun suna abin girmamawa Allah ya sa mu cikin su فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين فما للذين كفروا تنن باين ده الله تبارك وتعالى يا قار بيان سبوبين باين سمومني وين ده سكي كيايوا اكن دوكوكين سا سنا تصريوا شريعوين ده ازامسو sai Allah tabaraka wa ta'ala juyo yana magana game da kafirai dangane da irin yadda suke riki wannan alqur'ani da kuma wanda aka saukar da wannan alqur'ani shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah yana zargin su yace fa malil ladina kafaru menene ya samu waɗannan da suka kafirta qibalaka wajanka muhti'in suna gaggawa ay mudimin nazar suna dawwamar da kallo zuwa gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kuha ma ido me ya same su anil yamini ta dama wa anil shimali kuma ta wajen hagu minka gare ka wato damanka da hagunka izin jama'a jama'a sun taru halun ay jama'atun ga su jama'a jama'a hilakan hilaka sun yi wato da'ira da'ira sun taru yaqulun suna fada istihza'an da izgilibi mu'minin da mu'minai suka dinga cewa la in dakhala ha'ula'il jannata lanadkhulanna ha qablahu
abinda suka ce kenan sun tarje shi annabi sallallahu alaihi wasallam daman sa da hagun sa suka koha masa ido suna kallon sa kallo na izgili sai suka ce idan har wadancan mu'minai da ake wai da annabi sallallahu alaihi wasallam sun ka shiga aljanna to lalle sai mun shiga aljanna kare su wato suna rena mu'minai cewa waɗanda annan ke wadda shi kamar irin su Bilal irin su Suhaib irin su Ammar waɗanda ke talakawa ne irin su Suhaib Runi sai suna ganin cewa dan gaba kowa bane ba su da wata kima tunda ba su da dukiya ba su da mulki ba su da wani matsayi da ake ganin girman sa a nan duniya to wannan ya ja su ta ce idan har waɗanga mutane talakawa waɗanga da ake wayar Muhammadu sun shiga aljanna to lalle muku sai mun riga su shiga aljanna kala ta'ala sai Allah ya ce ayaqma'u kullu imrin minhum an yudkhala jannata na'im kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun ayaqma'u kullu imrin shin kowane mutum yana damani yana kwadayi minhum daga cikin su an yudkhala a shigar da shi jannata na'im aljanna ni'ima su kafiran nan su ba su yi imani da Allah ba ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi imani da alqur'anin da Allah ya saukar masa ba wanda yin imani da wannan abubuwa su ne sanadi musabbabin shiga aljanna to ba su yi wannan ba to ta yaya za su yi tsammanin su ce su shiga aljanna Allah ce kalla a'a rabbul lahu an damihim fil janna daukewa ne gare su ga kwadayin da suke yi game da cewa za su shiga aljanna shine Allah ce kalla ai ba za su shiga aljanna ba inna khalaqnahum lalle mu mun halice su ka gairehim kamar wadin su mimma ya'lamun daga abin da sun ga sani ai mun halice su daga abin da su sun san ko menene muka halice su gare shi min nutaf daga digon maniyyi shine asalin mutum wala yadamu bi zalika fil janna kada ya tsammani da wannan ga aljanna wa inna ma ya damu fiha bi taqwa ana tsammani shiga aljanna ne da jin tsoron Allah amma ba da irin wannan gurace gurace nasu ba wannan shine asalin dan adam digon mani kaga kazamta ne wanda in ma ya tafe ka sai ka sa ruwa ka wanke to daga nan ne aka halicci mutum shi yasa Hasan al-Basri rahimahullah yake cewa kayfa yatakabbaru man kharaja min sabilil bawl marratayn ta mutumin da ya hito hanyar fitsari sau biyu yake yin girman kai ai inda mani yana fitowa ne daga zakarin namiji kaga hanyar bawli ke sannan sadda za a haihuwa ta yana hitowa ne ta farjin mace kaga hanyar fitsari ne kaga kai mutum ba kowa kake ba asalin ka ba kowa kake ba to ashe sifa ta girman kai kai girman kai ba sifar ka bace kai kaskantacce ne walakantacce ne wanda ya kamata ka kaskantar da kanka ga wanda ya halice ka ba kai girman kai ba Allah ce kai ka ki to shine yake magana cewa to ta yaya wanda ya fito ta wadannan hanyoyi guda biyu yake yin girman kai fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun ala an nubaddila khayran minhum wa ma nahnu bimasbuqin fala ba haka ba italadin na an ce zaida wato manansa fa uqsimu Allah ya ce ina rantsuwa da rabbil mashariqi da ubangije inda rana take bulluwa wal magharib da inda rana take faduwa ay ash-shamsu wal qamar Allah yana rantsuwa da rana da wata wasa'iril kawakib da sauran taurari menene jawabin rantsuwa Allah ya ce inna laqadiru lalle mu masu iko muke Allah ya rantsuwa nan da rana da wata da sauran taurari saboda Allah tabaraka wa ta'ala yana da dama ya rantse da duk wani abu da yake so daga cikin halittarsa amma mu ɗan adam
Allah bai ba mu dama mu rantsuwa da wani ba mala'ika ne ko annabi ne ko manzo ne ko wani waliyi ne a'a man wanda ya kasance zai rantsuwa annabi yace fali halil billahi ya rantsa da Allah auliya sun ko ya shiru ana rantsuwa ne da Allah amma shi Allah yana rantsuwa da duk abin da ya ga dama daga cikin halittarsa to shine nan Allah ya rantsuwa da wannan yace Allah yace mu masu iko muke ala annubaddila akan mu musanya aina ati mu zo badalahun da maimakon su madadin su khairan minhu wadan sun ka hisu wato wadan sun ka hisu a wajen imani suka hisu a wajen bautar Allah suka hisu a wajen biyayya ga Allah wa ma nahnu kuma mu ba mu zama bi masbuqina abin tsere ma ba ai bi ajizina mu ba gaje yi muke ba an zalika game da wannan Allah ce in mun ga dama sai mu canza wannan halitta ta wadan sun ka kafirce maka ya manzo sallallahu alaihi wasallam ko dai mu halakar da su kamar da muka halakar da al'ummin da na gabata mu kawo ta halitta wanda ta hisu da ga Allah ko kuma Allah ya zamanto ya canza sifar su surar su kamar da canza ainihin surar wadan su aka mai da su garai da aladu Allah ya ce kuma in mun tashi haka mu ba gaje yayu muke ba kamar da aiwatar da wannan Allah mai iko ne akan haka fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun fadharhum kabas ya manzo sallallahu alaihi wa sallama ay utrukhum kabas yakhudu sukutsa fi batilihim gabannasu kabas su yi tabannasu ta kafirci su yi ta zinaci zinaci su yi ta fasikanci da liwadi da shan giya da sauransu ويلعبوا سيواسا في دنيا هن cikin rayuwarsu da duniya hatta yulaqu hasu hadu ay yalqausu hadu da yawmuhum yinsu alladhi yu'aduna wanda an kai musu alqawli fihi cikin sabi da al'azab wanda kai musu alqawli da azaba kyale su ka ci gaba da abin da kake yi na kiran mutane zuwa ga addini da fadakar da su game da al'amura na makoma ga wadanda suka yi imani su wadancan da su yi imani ba ka kyale su ka bamu da su yawma yakhrujuna يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون يوم يخرجون رانا دا سكي فتوا من الأجداث دا كبر برا آية القبور رانا دا سكي فتوا دا كبر برا سراعا دا قوقاوا ila mahshar zuwa wurin taron alkiyama ka annahu ka ce su sanda suke fitowa daga kaburbura zuwa wurin taron alkiyama ila nusubin zuwa ga gumaka ne bi kira'atin bi dammil harfain a karanta shi kamar yadda muka ce nusubin shay'un mansub abinda annusub wani abu ne wanda aka kafa ka alamin kamar tuta a auraya to ka ce su zuwa ga nusubin gumaka yufiduna suke gaggawa ai su riƙo suke gaggawa za su yi to daga cikin kaburbura zuwa wurin taron alkiyama kamar yanda suke gaggawa a nan duniya wajen hita zuwa ga abinda suke bauta ma khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون خاشعة أبصارهم إذا نص سنة كسكنت تو نعي إطلاق الجزء أما أنا نهين دوكا وتصور أن نمتان يسنة تكين كسكنتي ترهقهم ذلة كسكنتي يالو لديسو رانا دسكي هتوا سبو دمي saboda ba su yi imani da Allah ba a nan duniya don haka za su tashi cikin kaskanci da walakanci Allah ya ce zalika al-yawm wancan yini ne allazi wannan kanu yu'adun wanda sun kasance ya musu alƙawali zalika na cewa zai zo wanda can duniya su sai da shi ba to gashi nan shine a zalika din mubtada wa ma ba da hul khabar wa ma'anahu ma'anarsa yawmul qiyama ana nihin wato wannan yini shine ranar alkiyama wannan shine karshen wannan sura mai girma suratul ma'arij
surar ta kare da abin da ta fara da shi na bayanin alkiyama ta fara da sa'ala sa'ilin bi azabin waqi mai tambaya tambaya game da azaba mai aukuwa sannan surar ta kare da maganar yinin alkiyama Allah ce zalika al-yawmul ladhi kanu yu'adun domin farkon sura ya zama ya daidai da karshen sura muna fatan Allah tabaaraka wa ta'ala abubuwan da ke ciki na umurni Allah ya bamu ikon aiwatarwa abubuwan da ke cikin ta na hani Allah ya bamu ikon nisanta abinda muka karanta kuma daidai ya bamu lada wannan kai kuskure kuma Allah shahi muna bismillahir rahmanir rahim inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumak min qabli an ya'tiyahum adhabun alim na suratu nuh wannan sura ana kiranta suratu nuh makkiyatun Allah ya saukar da ita ne a garin Makka ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa hiya saman aw 29 aya sura tana da ayoyi 28 ko kuma 29 abinda wannan sura take koyarwa sha'anin surat kamar sha'anonin surorin da aka saukar ne a binnin Makka tana magana akan abubuwa guda hudu na farko tabbatar da samuwar Allah da kadaitar Allah da cancanta bauta ma Allah shi kadai bata da kowa ba abu na biyu tana magana game da tabbatar da manzancin manzannin Allah gaba daya da kuma tabbatar da manzancin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a kebance sannan sura tana magana game da cewa akwai tayarwa bayan mutuwa wato bayan an mutu to akwai kuma tashin alkiyama da ba da sakamako waɗansu mutane su tafi zuwa aljanna Allah ka sa mu ciki waɗansu kuma su tafi zuwa wuta Allah ya tsare mu wannan sune abinda surorin da aka saukan Makka suke kewaya akan sa sura mai girma ta yi magana game da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wanda ma haka kira surar da sunansa suratu Nuhu wannan ta kawo mana wannan domin shi ne manzo na farko da cikin manzanni waɗanda aka saukan ma da shari'a shi ne manzo na farko wanda ya fara kira zuwa ga kadaita Allah da bauta domin kafin zuwa annabi Nuhu babu shirka maratu daga annabi Adamu har zuwa nan tsakanin da aka yi har zuwa zamanin annabi Nuhu to ba san shirka ba duk tauhidi an ka sai kadai ta Allah da bauta amma daga lokacin annabi Nuhu ne sai aka samu karkacewa mutane zuwa ga bautar wani Allah kamar yadda zamu cikin surar sai aka kuma ana bautar wani Allah kamar yadda zamu ji Allah ya magana cikin surar ya magana cewa la tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yabusa wa ya'uka wa nasara waɗannan abinan gumaka guda biyar sunayen waɗansu mutanen kirki ne wanda suka bautata ma Allah a rayuwarsu to bayan sun rasu an ɗauki lokaci mai tsawo sai shedan ya taho kamar dai al'adarsa yace bare suranta musu sura waɗancan bayan Allah nasu abin da suke yi wanda sun kai bautar Allah to wanda daga bisani sai kuda musu cewa ainihin iyayensu da kakanninsu da gabata waɗannan mutanen suke bauta ma saboda haka su ma sai suka ci gaba da bautar waɗannan mutanen suka rabe da bautar Allah ba dalilin haka Allah ya ku annabi Nuhu da cewa ya kira mutanansa zuwa ga kadaita Allah da bauta kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine mahi tsawon rayuwa daga cikin manzanni da Allah ya aiko domin lokacin da Allah ya aiko shi yana da shekara 50 a duniya a wata ruwaya an kace yana shekara 40 wasu malamai ma sun ce yana da shekara 350 sannan Allah ya aiko shi
kuma ya rayu cikin mutanen sa yana wa'azi shekara 950 saboda haka shine mafi tsawon rayuwa daga cikin manzannin Allah da annabawan Allah sura mai girma ta yi magana game da wato dalilai na samuwar Allah da kadaita sa da cancanta bauta masa sannan sura mai girma ta yi bayanin irin gogormayar da annabi Nuhu yayi da mutanansa wajen bayyana masa addini na gaskiya addinin bauta ma Allah shi kadai da kadaita shi da bauta amma suka bijire masa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ci gaba da gargadin mutanansa da kuma kiran su ga sutuba su nemi gafara Allah su yi imani da Allah a domin Allah tabaraka wa ta'ala ya mai ko musu da ni'imomin da ya saba basu domin lokacin sa karetar da annabi Nuhu Allah ya dauki ruwan sama ya zamanto tsiri babu shi a kasa sai kun ga abinda jaraba da Allah ya musu shine alloba ta yunwa har ya kai mahaifayen mata sun ka bushe ya zama mata ba su haihuwa wadanda araye sun ka dinga mutuwa sai tsofaffi kawai ake bari abin ya kai musu ko suka ga annabi Nuhu yace su nemi gafara Allah fa kuntu sakhiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara yanne mai su da stuba su nemi gafara Allah wannan shine zai zama sanadiyar daukewar bala'i da musiba da saukar da ni'imar Allah a cikin al'umma daga ƙarshe mutanen nan sun doge a cikin kaburci basu walwayo ba basu juyo ba to shikenan sai annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi masa addu'a yace to Allah waɗannan mutane tunda ba su imani da kai kuma ka sanar da ni cewa babu wanda zai sake yin imani daga cikin mutane na sai dai wanda kawai ya riga ya yi imani to Allah me yayi amfanin zaman waɗannan bayi a bayan kasarka ka ci da su ka shayar da su ka tufayar da su ka ba su komi amma su dinga bautar wani Allah Allah waɗannan mutane duk a halaka su shine Allah annabi Nuhu yace rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara ya Allah kakkaba wani mutum guda a cikin gida nai duk Allah ka halaka su domin kai Allah idan ka basu to za su batar da bayinka sannan ba za su haihuwa ba sai wanda a fajiri mai yawan kafirci to shikenan Allah tabaraka wa ta'ala ya zamanto hushinsa ya sauka ga mutanen annabi Nuhu da musu imani ba a wannan lokaci ne Allah ya umurci sama ta bude da ruwa kasa ta bude da ruwa ruwan sama da na kasa sun ka hadu aka halakar da mutanen annabi Nuhu gaba ɗayan su duniya ta cika da ruwa Allah ya halakar da su saboda sun fankare mu dokar Allah wannan sun ka tsira su ne wanda suka yi imani da annabi Nuhu annabi Nuhu ya yi addu'a ga kansa da iyayensa da waɗanda suke muminai yace rabbi ighfirli wa liwalidayya ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزيد الظالمين الا تبارا كما يدي زمو جي ا cikin wannan sura mai girma insha Allah قال يا قوم اني لكم نذير مبين ان ارسلنا نوحا للي مو مو ايكو النبي نوح الى قومه زوا ga mutanansa an anzir qaumaka cewa kai gargadi ga mutananka min qabli tun gabanin an yati yawm azabun alim azaba mai radadi bata zo musu ba in musu imani ay mu'lima mai radadi fi dunya nan dunya wal akhirati lil lahira qala sai annabi Nuhu yace ya qaumi ya ku mutane na inni lakum nadhirun mubin lalle ni mai gargadi nake gare ku kuma gargadi wanda ke bayyananne ai bayyanar inzar mai bayyanar ne gargadi an i'budu Allah wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila
ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون فشكراً sai annabi Nuhu yace ane ibudullah ku bauta ma Allah ai bi an aqula lakum Allah ya umurce ni in gaya maku ibudullah ku bauta ma Allah shi kadai kun ga annabi Nuhu ya zo ne da addinin tauhidi kadai ta Allah da bauta wannan shine sakon sa kuma shine abinda Allah ya ce bai halici aljani da mutum ba sai dan wannan wattaquhu kuma ku ji tsoran sa ku kiyaye dokokin sa waqi'un kuma ku yi mini biyayya ga bin da na umurce ku dashi idan kuka yi imani da Allah kuka ji tsoron Allah kuka kadaita shi da bauta kuka yi mini biyayya yaghfir lakum Allah zai gafarta muku min zunubikum daga zunuban ku min din nan za'ida wato Allah zai gafarta muku zunuban ku gaba daya fa innal islam domin musulunci yughfar bihi ma qablahu ana gafartawa da shi abin da ya gabace shi duk abin da mutum ke yi duk kafircin da mutum yake duk saban da yake yi ko menene idan ya shigo cikin musulunci duka gaba da Allah ya wanke shi auta ba'idiyya ko kuma wannan min din nan tana nuna sashi wato abin nan zai gafarta muku daga sashen zunuban ku wannan li ikhraj huquqil ibad don a hitar da hakukan bayi idan ka ci haƙin wani na dukiya ko na mutunci ko na wani abu wanda yake haƙin wani na to wannan shi Allah bai yahi maka shi sai dai ka nemi yahiwa daga wanda ka zalunta ko ka mai masa da haƙin sa ko kuma shi yace yahi maka to shi yake ne da cewa yaghfir lakum min dhunubikum wato zai gafarta maka daga sashen zunuban ku wato ma'ana duk laifukan da ke tsakanin ku da Allah to Allah ya yahi wadannan gaba daya amma wadanda suke tsakaninku da bayi to wannan sai kun mai da wadannan hakuka wayu akhirkum kuma ya jinkirta muku bila azabin ba tare da azaba ba ila ajalin musamma zuwa ajali wanda yake abin ambato ai ajalin mautu lokacin mutuwa inna ajalallah lalle ajalin Allah bi azabikum da yake azaba illam tu'minu in ba ku yi imani ba idza jaa in ya taho la yu'akhkhar ba a jinkirta shi idan ajali ya zo wanda Allah ya sanya ne muku azaba ba ku yi imani ba to wannan ajalin ba jinkiri gare shi law kuntum ta'lamu da kun san haka zalika da kun san wannan la'amun tuntu da kun imani na'am qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara فلم يزدهم دعائي إلا فرارا نعم النبي نوح يا شيخ بني كرام متانا سقال يا ربي يا أبنجينا إني دعوت قومي نينا كرام متانينا ليلا ونهارا دري ديني أي دائما معنا نا كرام متانينا كويوشي متصلا كويوش باب سد بموازي إنا كرام متانينا falam yazidhum du'a'i kiran da nake musu bai kara musu komai ba illa firara sai gudu anil imani ga imani Allah la kira su amma kara nisanta suke wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru istikbara ya ci gaba da cewa wa inni lallaini kullama da'awtuhum ko yaushe na kira su da taghfira lahum dan kai masu gafara ka yahi masu zunuban su ta hanyoyin imani da kai jalu sai su sanya asabi'ahun yatsun su fi azanin cikin kunnuwansu da Allah ya sama'u kalami don kar su ji magana ta ba su san ma su ji magana annabi Nuhu wasan sai su lullube
siyabahun da tufafinsu ai ga turu usan sai su rike kawunansu biha da tufafinsu li Allah yanzu runi ko gani na ba su yi ba su san su ji magana ta ba su san su ga ainihin surata wasa ru sai su doge alaku furin ga kafircin su wastakbaru suka yi girman kai ai takabbaru anil imani suka yi girman kai daga imani istikbara girman kai ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا ثم إني سنة لليني دعوتهم ألا ناكرا سجهارا بيني أي بيع على صوتي ناك مليئتا سما ناك مليئتا wajen dai kiran su summa inni sannan lalle ni alantu lahum na bayyana musu sauti sauti da wa asarartu kuma na asirta alkalama magana lahum gare su israra asirtawa mana kowace hanya annabi Nuhu ya bi hanyar dare ya bi hanyar yini ya bi hanyar wa'azi asirce ya bi hanyar wa'azi bayyane yayi sassauta murya yayi ta hanyar daga murya wannan duka dai dan neman mutane ne su shiriya su dawo zuwa ga hanya ta bauta Allah domin su kubuta daga hushin Allah da azaban Allah a nan duniya haka ne kuma a lahira idan ba su shiga cikin halaka ba amma duk da haka sai zaman ta musu waiwayo ba faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara يرسل السماء عليكم مدرارا شين هيك فقلت غابين نتي استغفروا ربكم كنيمي غفر اوبنجيكم من الشرك daga shirka don su masu shirka ne sai nace ku nemi gafara Allah daga ainihin kafirci hada Allah da wani wannan shi yake ce ma shirka innahu lalle shi Allah kana gaffara ya kasance kun bai fushi ba mai yawan gafara ne ga zunubai duk wanda ya zamanto mai laihi ne ya tuba ga laihin da yake to Allah ya karbe tubarsa at-taibu minaz zambi kamar la zambala wanda ya tuba ga laihin da yake yi kamar wanda bai da laihi ne yursilis samaa Allah zai aiko da ruwan sama ai almadar ruwa wakanu sun kasance kalmuni uhu an hana musu ruwan sama saboda kafirce mu annabi Nuhu da sun kai Allah zai sako da ruwan sama alaikum gare ku mi dararan wato mai yawa abin ga yake kama da bakin ƙwarya ai kathiru durur mai yawa ainihin bubbuga yana zuba idan kuka nemi Allah gafara kuka ba kafirci Allah zai muku wannan وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا وَيُمْدِدْكُمْ إِذَنْ كُكَ تُوبَ لَكَ كَافُرِتِي كُكَ إِيمَانِي دَ اللَّهِ bayan Allah ya sauko muku da ruwan sama wanda shine tushen tattalin arziki Allah zai kare ku bi amwalin da dukiyoyi dukiya za ta yi yawa wa banina kuma Allah zai kare ku da ƴaƴa ɗiya za su yi yawa kun ga ashe karon ƴaƴa ni'ima ce wa yaj'al lakum kuma zai sanya muku jannatin gonaki ai basati na gonaki wa yaj'al lakum Allah zai sanya muku anhara ƙoramu ai jariya masu gudana ya zamanto ku cika bada nome-nome ku samu abinci ku yi kasuwanci tattalin arziki ya bunƙasa a samu walwala a samu lafiya da kwanciyar hankali da ni'imomi daban-daban wannan duka muke jawo shi shine imani da Allah da dokokinsa malakum me ya same ku la tarjuna lillahi wa qara wato ba ku kaunar wata natsuwa daga wajen Allah ai la ta'maluna ba ku gurin wa qara Allah iyyakum natsuwa Allah gare ku bi an tubi ne zan ku yi imani me yasa ba ku son wannan wannan aya kun ga ta nuna mana cewa ashe duk tushen bala'i
na fari da yunwa a da sauran nauka na bala'i tushen su shine sabon Allah kuma ya gwada mana bi imani da Allah da bin dokokin Allah da da'a ga Allah shine sanadiyar bunƙasar tattalin arziki kuma shike saukar da ni'imomi shike sa bala'i ya dauke shi yasa wani mutum yazo zuwa ga Al-Hasan ya kai mai ƙara ƙarar da ya kai masa cewa fari ya yawa cikin garuruwa sai ce je ka nemi ko nemi Allah gafara ana nan sai wani yazo shi kuma yace talauci ya dame shi ya sha mai kai ya dabaibaye shi ya kawo mai ƙarar cewa ya faɗa mishi abin da zai yi sai ce je kai ta istighfari wani ya tawace ta shi kuma karamcin iyali sun kai mai yawa bai da iyali bai da yaya shi ma ce je kai ta istighfari wani ya ce albarkacin da nika samu gona ta yanzu ya karamta ba ni samu ya ce je ku yi istighfari kun ga bukatoci da tambaya daban-daban amma kuma duk amsa iri guda to akwai malami da yake kira Ar-Rabi' ibn Sabi yana zaune inda shi Al-Hasan sai ya ce ataka rijalun yashkuna ilayka abwaba mutane sun zo zuwa gare ka sun kawo maka ƙarar bukatoci daban-daban wa yas'alunaka anwa'a suna roƙonka nan uka daban-daban ba martan kullahu bil istighfar kace duk su tashi istighfari shikenan sai Hasan ya karanta masa wannan aya yace ga inda amsa take fa qultu sakhiru rabbakum innahu kana ghafara kaga annabi Nuhu da yace fara wannan ruwan da ya doke daga sama da farin da sun ka shiga da rashin haihuwar matan su da rashin karamcin ruwan sama wato tushen sa shine sabon Allah sai ce ku nemi Allah gafara sai ce yursilu samaa alaikum midrara Allah zai sauka muku da ruwan sama wato mai yawa sai kuma ya ce wa yumdidukum bi amwali zai kara muku ya abinda dukiyoyi sannan kuma da ƴaƴa sannan sai ya muku koranmu wannan ya nuna mana kenan duka abinda musabbabin saukan bala'i a duniya gaba daya shine saba ma Allah da fadire mu dokokin Allah saboda al'umma idan tana bukatar daukewar bala'i ko wani iri ne da daukewar kowace irin musiba ce to shine dawowa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raya dokokin da Allah ya ce abi wannan shine mafita وقد خلقكم وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا صدق الله العظيم وقد خلقكم الهالي الله يهالي تيكو عدوارا هالا يدا بند بند ai jam'u taurin wa huwa al-hal abinda taur shine hali wa tauran nudfa wani hali kuna digon mani wa tauran wani hali kuma alaka kuna jini ila tamami khalqin insan zuwa har zuwa cikin halittar mutum wa nazar fi khalqi mutum idan yayi duba zuwa ga halittar sa wannan duban da zai yujibul imani bi khalqi zai wajabta mai imani da wanda ya halice shi to ina jin la'akari da lokaci yayi a bakin wannan aya ya kamata mu tsaya muna fatan abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan su wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana insha Allah cikin zukata kuma Allah ka sanar da mu abinda mu sani ba cikin asarin littafin ka subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk assalamu alaikum